Barka da zuwa wannan tasha tamu mai albarka mai suna Hayatu Salis. Da na subscribe sannan ka danna ƙararrawar sanarwa domin sanar da kai shirye-shiryenmu da zarar mun ɗora. Bugun numfashi. Haƙiƙa ke ce bugun numfashi na kowane lokaci. Sanki ne kaɗai ɗan marar zuciya wanda na saba. A kowane lokaci tunaninki shi ke ɗeban kewa. Na damu da ke kamar yadda na damu da rayuwata. Ina son farin cikinki fiye da yadda nake son farin cikin raina. Ke ce kaɗai farin cikina na kowane lokaci. Ke ce damuwata ta kowane lokaci. Idan har zan yi tunani, to tunaninki nake yi. Idan har zan ji wani abu mai suna farin ciki, to naki ne. Idan har zan fa ambaci sunan wata domin farin ciki, to haƙiƙa sunanki ne. Ba wata rana da za ta fito ba tare da zuciyata na matuƙar kewanki ba da jin tsananin so a gare ki ba. Ke ce kaɗai burina na kowane lokaci. Ki daure ki zama tawa domin ni ma burina in zama naki. Ke ce kaɗai halittar da nake so a cikin zuciyata wadda ban haɗa sanki da kowace halitta ba. Ke kaɗai ce burina kuma ke kaɗai ce fatana. Na fi son ki fiye da sanda nake wa kaina. Na fi damuwa da ke fiye da dukkanin wata damuwa ta. Na fi son farin cikinki ki yi shi a kowane lokaci. Idan har za ki farin ciki, ni shi ne farin cikina, domin damuwarki haƙiƙa ita ce take sa ni damuwa. Idan kika yi min izini na zama naki na har abada, to haƙiƙa zan fi kowa farin ciki a cikin duniyar soyayya, domin na zamanto ɗan gata a fadar sarauniya ta musamman wacce ta kasance kyakkyawa kuma mai kyawawan halaye. Ke kaɗai ce burina a bar ambatona na kowane sa'ili. Ke ce kaɗai halittar da na fi so. Ina son ki shine abin da nake ambatawa kaina a kowane lokaci. Ina son ki, ina son ki.